Ina 'yan Arewa masu kuɗaɗe a cikin bankunan Najeriya? Ku saurari wannan bayani don kar ku afka cikin asarar da sai kun zubar da hawaye. Iyamurai na ƙoƙarin karɓar mulki don su kafa ƙasarsu ta Biafra. Yarbawa na ƙoƙarin karɓar mulki don su kafa Oduduwa Republic. Dukkansu jira suke nasu ya karɓi mulki su ɓalle daga Najeriya. Ko kun san babban abin tashin hankalin? Da zarar sun samu mulki, za su ɓalle daga Najeriya kaf kuɗaɗenku na hannunsu. Ba bankin da za ku fasa ku kwashi kuɗinku don yanzu kuɗaɗenku sun koma yanar gizo. Ko kun san cewa Access Bank na hannun Herbert Oyembu ɗan jihar Lagos? Wema Bank na hannun Ademola Adebisi ɗan jihar Lagos? Fidelity Bank na hannun Mustapha Chike Obi ɗan jihar Anambra? FCMB na hannun Chief Michael Olabusomi ɗan jihar Anambra? Zenith Bank na hannun Jim Ovia ɗan jihar Delta? Eco Bank na hannun John Abo ɗan jihar Delta? First Bank na hannun Adesola Kazim ɗan jihar Oyo? GT Bank na hannun Hezekiah Adesola ɗan jihar Imo? UBA Bank na hannun Anthony Oyemichi ɗan jihar Plateau? Heritage Bank na hannun Jani Ibrahim ɗan jihar Kwara? Stanbic IBTC na hannun Artedo Peterside ɗan jihar Rivers? Titan Trust Bank na hannun Adezi Unasi 'yar jihar Enugu? Union Bank na hannun Mudassir Amri ba ɗan Najeriya ba ne. Hatta online banks da kuke amfani da su da POS, kamar Kuda Bank na hannun Babs Ogundayi, Money Point na hannun Tosin Elurunda, Ope na hannun Olau Akanmu, Pampe kamfanin Transnet ke juyawa duk babu na 'yan Arewa. 'Yan kasuwa ku yi hattara, sarakuna ku yi hattara, gwamnoni ku yi hattara, 'yan siyasar mu ku yi hattara, malamai ku yi hattara, talakawa mu yi hattara. Arewa ES na jan hankalinku da ku gaggauta tashi tsaye wajen daƙile ɗan kudu daga karɓar ƙasar nan. Suna da cikakkiyar niyyar raba ƙasa idan suka samu dama. Idan suka ɓalle daga Najeriya, a yayin da kuɗaɗenku ke bankunansu, mecece makomar kuɗaɗenku 'yan Arewa? Hannunku mai sanda 'yan Arewa. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Shi ne majibincin al'amuranmu kuma gare shi madogarar muminai take. Ni Mu'azu Muhammad, ƙarƙashin ƙungiyar Arewa ES, ke addu'ar Allah karka ba su mulki ka tseratar mana da dukiyoyinmu, amin. Arewa ES, kunnuwan Arewa don 'yan Arewa su farka daga bacci.